Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kuma an sha ruwa lafiya. Darasin mu ne zan nuna mana wani sirri ne wanda yake cikin YouTube channel, ko kuma in ce yadda zaka rage wa YouTube channel naka shan data. Saboda sau tari wani lokaci za ka kalla mutane suna ta korafin cewar datan su tana karewa da wuri, musamman wanda suke amfani da wato ainihin YouTube channel. To insha Allah da zaka kalla wannan bidiyon zaka kalla yadda zaka magance wato ainihin matsalar shan data ko kuma in ce karewar data a wayanka da wuri. To amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tawa, kai kokari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taba alamar ƙararrawa ta yadda zaka dinga samun shirye-shirye na da na saki. Yanzu me zamu yi? Abu na farko da zaka zo kai anan shine sai ka zo ka shiga cikin application na YouTube channel naka. Kowa da ya sa application da YouTube channel shine wannan, gashi nan. Sai ka zo ka shiga cikin shi kamar haka. Bayan ka zo ka shiga cikin shi kamar haka, ya kawo maka wannan fiskan. Sai ka zo nan, sai ka jawo haka, sai ka ɗan yi ƙasa haka da hannunka. Zai nuna ma alamar email naka gashi nan a sama. Misali, alamar email ɗin da ka ɗora da shi, bari nuna mana shi, abin da nake nufi. Gashi, kun kalla? Gashi nan zai nuna ma alamar email naka a sama. Bayan ya kawo ma wajen wannan alamar email ɗin naka, sai ka taɓa wannan wajen ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa zai kama wannan fiskan. Sai ka zo nan ƙasa a hankali inda aka rubuta setting ɗin nan. Nan kenan, inda aka rubuta setting, sai ka taɓa wannan wajen ɗin. Bayan ka taɓa kamar haka, zai kawo maka wannan fiskan. Zai kawo maka waɗannan zaɓukan. Sai ka zo nan inda aka rubuta auto play. Bari ku kalle shi, in nuna mana shi. Gashi nan. Nan kenan, inda aka rubuta auto play. Sorry, bari nuna mana shi mai kyau. Kuɗan yaƙuri. Gashi nan. Inda na yi circle ɗin, inda aka rubuta auto play ɗin nan. Gashi nan dai kun kalla. Sai ka taɓa wannan wajen ɗin kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka, zai kawo maka wannan fiskar inda aka ce mai auto play next video. Yanzu wannan alama da kuke gani, bari nuna mana shi. Kun kalla wannan alama da kuke gani? Yanzu aka ce mai anan auto play next video. Dukkan wani bidiyon da kake kallo da zarar ya kare, sau da yawa za ka kalla mutum yana ganin bidiyo, to bidiyon din tana karewa sai ka kalla wata bidiyon din ta shigo ba tare da kai ka bata umarnin ta shigo ba, ma'ana ba tare da kai ne ka danna play nata ba. Bidiyon din tana karewa a YouTube channel, sai ka kalla wata bidiyon ta shigo. To wannan shine babban dalilin da yasa zai kalla datan ka tana karewa da wuri. To yanzu ya zamu in muna so mu kawo ƙarshen wato ainihin ita wannan matsalar. Mafi yawancin YouTube yana zuwa da wannan abun nashi a kunne ne, alamar stick din nan. Kun kalle ta? Wadda na zagaye din nan. Mafi yawancin YouTube channel yana zuwa da ita ne a buɗe. Yanzu ya za kai? Sai ka zo nan wajen wannan alamar stick din nan. Sai ka zo nan, bari in nuna mana shi. Wannan alamar stick din nan. Sai ka zo ka taɓa, sai ka kashe ta kamar haka. Misali, already ka kalla? To yanzu ka riga ka rufe ta. Yanzu insha Allah baka da wani matsalan wato ainihin YouTube channel naka ya dinga sha ma data sosai, ta yadda za ka dinga mamaki datan ka ya kare da wuri. To ta haka ne ake bi a magance wannan matsala, ta yadda kuma da zaran ka gama kallon bidiyo babu yanda za a yi wani bidiyon ya ci gaba. Matsawar ba kai ne ka ba shi umarni ba, ma'ana kai ne kai play na shi ba. To ta haka ne ake bi wato ainihin a rage YouTube channel shan data. Da fatar kun ji daɗin abin da na koyar da mu. Inda na yi kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan idan wannan shine zuwanka na farko akan wannan channel tawa, kai kokari ka danna min alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zaran na saki.